Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro barkanka da zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka wadda ake kiranta da Fuskar Hausa TV. Wannan tasha tamu mai albarka ta zo ma da babban tanadi. Babban tanadin da ta zo ma da shi ne ta kawo ma cikakken bidiyon Jamilun Jidda Season 2 Episode 14. Yau ma tashar nan tamu mai albarka ta zo muku da babban tanadi kamar yadda ta saba. Kafin mu je ga cikin shirin, kamar dai yadda muke faɗa kullum, idan wannan ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai faranta mana ranmu mu ci gaba da kawo muku dukkan abubuwan da kuke so. Kafin mu je ga cikin shirin, idan har akwai wani abun da kuke so bayan Jamilun Jidda, za ku iya rubuta mana a comment section. Mu kuma idan Allah ya so ya yarda za mu cika muku burinku. Kafin mu je ga haka, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa mu ji murin jure kawo muku wannan shiri mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani dama mun saba kawo muku zafafan fina-finai kama daga shiri, tirela da fina-finan ma baki ɗaya a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Dukkan abin da kake so za ka samu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kai dai ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai baka dama daga mun saki sababbin shirye a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro kar ka manta, a baya mun kawo ma bidiyon Jamilun Jidda Season 2 Episode 13. To yau Allah ya kawo mu, kuma ina tabbatar ma da cewa idan har ka biyo mu a cikin wannan shiri, ma Jamilun Jidda Season 2 Episode 14, wato an dawo daga hutu kenan. Amma kafin mu je ga haka, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Sannan ka karkaɗa kunnuwanka, ka gyara zama domin kallon cikakken shirin. Kafin mu je ga haka, kamar dai yadda kuka sani dama, auren shi da Jidda kamar an yi an gama ne, domin Jidda tana son shi, shi ma kuma yana son ta. Kai dai kawai kar ka jira wata ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin nuna ma cikakken bidiyon. Kuma akwai wata ƙullalliya da baka sani ba a cikin fim ɗin Jamilun Jidda na wannan karan. Sabuwar rigima ce ta ɓullo kai tsakanin shi mijin nasu. Kai dai kawai ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ganin cikakken shirin. Ka danna mana subscribe, ka ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode da sauraron mu.